Muhammad Wize 235 da Gandija Mina har duniya. Godiya ta tabbata ga Allah. Daga inda na fito har inda nake yau, hanyar ba sauki amma Allah yana nan. Na gode da numfashi, na gode da lafiya, kowace safiya sunanka nake kira. Da Gandija Mina na taso da buri, yanzu da shi har Kanada sun sanni da alheri. Na godiya Allah, na gode ka baiwa Muhammad Wize nasara ka share min hawaye. Daga Chad har duniya kowa ya gani, godiya nake domin kai ne gaba gare ni. Ina godiya ga iyayena da suka raine ni, addu'ar su ita ce kare ni. Sun nuna min hanya, sun nuna min gaskiya, ba zan taba mancewa da alherin su ba. Muhammad Wize daga New York nake fada, domin nasara ta tana cikin hannunku. Ina godiya Allah, na gode ka baiwa Muhammad Wize nasara ka share min hawaye. Daga Chad har duniya kowa ya gani, godiya nake domin kai ne gaba gare ni. Na sha wahala, na sha gwagwarmaya, amma ban karaya ba, na ci gaba da tafiya. Kowa ya sani nasara ba ta zuwa da sauki, sai da addu'a da juriya da kuma bincike. Yau gashi yana kirana a Canada da New York, domin Allah ya daga Muhammad Wize ya gyara rayuwata. Duk mai hassada sai da ya kalla ya koma, domin Allah ne yake tsare ni a ko'ina. Mahaifiyata tana taya ni da addu'a a koda yaushe, shi yasa makiya ba su da sa'arin abin da zai cuce ni. Ko kun yi kulli, ko kun yi sharri, ba zai taba kama ni ba, domin albarkacin mahaifiyata yana tare da Muhammad Wize har abada. Ina godiya Allah, na gode ka baiwa Muhammad Wize nasara ka share min hawaye. Daga Chad har duniya kowa ya gani, godiya nake domin kai ne gaba gare ni. Godiya ga kowa, makiyama na gode muku. Addu'ar uwa ita ce kariyata. Muhammad Wize 235 na gode.